السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في مركز التيسير لتعليم اللغات والدراسات الإسلامية. Welcome to التيسير Center for Languages and Islamic Studies. الدرس العاشر. درسي نقوم اللصوص الثلاثة. اللصوص الثلاثة براي قد أكو وتبراو كم براو. سرق للصان حمارا. barayi guda biyu sun saci sune lissan. Allususu barayi da yawa, allissu barawo, allissani barayi guda biyu sun saci himaran jaki. wa dhahaba ahaduhuma li bai'ihi ɗaya daga cikinsu ya tafi don ya sai da jakin. فقابله رجل معه طبق فيه سمك wani mutum sai ya fuskance shi, a tattare da shi akwai tabaqun, akwai faranti, fihi samakun, a farantin akwai kifi a kansa. faqala lahu, sai ya ce da shi, atabi'u hadha al-himar, zaka sai da wannan jakin? qala lissu, sai barawan ya ce da shi, na'am, tabbas zan sayar. قال الرجل, sai mutumin yace, amsik bi hadha at-tabaqi, ka rike mun wannan farantin, hatta ujarrib al-himar, har sai na gwada jakin inji zamzam yake ko ba zamzam ba. fa in a'jabani ishtaraytuhu, in ya birge ni na saye shi. amsaka al-lissu bit-tabaqa, barawan nan sai ya rike wannan farantin. wa rakiba ar-rajulu al-himara, mutumin ya hau kan jakin. wa akhadha yajri bihi, yayi ta tafiya da wannan jakin yana gudu, shine yajri bihi, hatta ibta'ada 'anil liss, har sai da ya nesa da wannan barawan. wa ikhtafa anhu, ya boye masa. qala intizarul liss, wannan barawan yayi ta jira. walakin ar-rajula lam ya'ud, sai dai mutumin ya ki dawo. fa'arafa al-liss al-hayla, wannan barawan sai ya fahimci wayo da dabarar da aka masa. ورجع بطبق السمك, sai ya koma da farantin kifi. walaqiyahu rafiquhu, abokinsa barawo da suka yi satar tale sai ya gamu da shi. fasa'alahu, yace da shi, madha fa'alta bil himar, me ka aikata da jakin nan? hal bi'tahu, ka sai da shi? qala na'am, sai yace fasa'alahu bikam, sai yace masa nawa ka sai da shi? فأجاب اللص, wannan barawan sai ya amsa, bi ra'si malihi, da uwar kudinsa. tunda uwar kudinsa sata ce, to shi ma an sai da shi da uwar kudinsa, ma'ana an sace jakin a hannun barawo kenan, sata ta saci sata. wa hadha at-tabq ribh, wannan kuma farantin da ka gani shine ribar. farantin da ka gani na dauke da kifi shine ribar. ajib an hadhihi al-as'ila. ماذا سرق اللصان؟ waɗannan ɓarayi guda biyun me suka sata? gaya mun abin da suka sata. Me suka sata? ماذا سرق اللصان, ɓarayin nan guda biyu me suka sata? الحمار. سرق اللصان الحمار, ɓarayin nan guda biyu sun saci jaki. ماذا فعل أحدهما, ɗaya daga cikinsu me ya aikata? ماذا فعل أحدهما, ذهب أحدهما لبيعه, ɗaya daga cikinsu ya tafi ya sai da wannan jakin. man qabala al-liss, wa ya gamu da wannan barawan? qabala al-lissa rajulun, wani mutum ne ya gamu da barawan. ماذا قال الرجل للص, me mutumin yace wa wannan barawan? shi wannan mutumin abin da ya ce wa wannan ɓarawon, a tabi'u hadal himar, za ka sai da wannan jakin ne? ماذا قال الرجل للص, بماذا أمسك اللص, wannan ɓarawon me aka bashi ya riko? amsaka bi tabaqin fihi as-samak,
ya riko ne da abun da farantin da a kansa akwai kifi shine ya rike. Madha fa'ala ar-rajul, menene wannan mutumin ya aikata? Rakiba al-himar likay yujarrib hatta ibta'ada anhu, ya hau jakin ne don ya jarraba jakin sai da ya buya masa kuma ya zamto bai ganin sa. Madha fa'ala ar-rajul kenan, hal 'ada ar-rajul bil himar, shin mutumin ya dawo da jakin? La lam ya'ud bil himar, bai dawo da jakin ba, bal saraqahu, ya sace shi. ماذا قال اللص لرفيقه عندما سأله هل بعت الحمار؟ menene shi wannan barawan ya ce wa abokinsa a lokacin da abokin ya tambaye shi, shin ka sai da jakin? Me ya ce da shi? Qala na'am, sai ya ce masa bikan ba al-lissul himar, shi wannan barawan da nawa ya sai da wannan jakin? Ba'ahu bi ra'si mali, ya sai da shi da uwar kuɗinsa, yadda suka sata haka aka sace shi. Kam ribhil lisan, nawa ne ribar wannan barayin? Ribhuhuma tabqun fihi samak, ribar da suka ci shine akwai farantin da yake dauke da kifi. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. ما رأيك في هذه القصة؟ menene ra'ayinka akan wannan gajeren labarin? Shin kana gani waɗannan hal rabiha lisan, shin wannan barayi guda biyun sun ci riba, aw lam yarbiha, ko kuma basu ci riba ba? Fa idza rabiha, idan sun ci riba, fa mad dalilu ala dhalik, me dalilin da yake tabbatar da cewa sun ci riba? Wa idza lam yarbaha, idan basu ci riba ba, fa mad dalilu ala dhalik, me dalilin da yake nuna haka? Tambaya ta farko ka tura a cikin kai voice, ka tura min cikin group tare da bayani da larabci. Tambaya na gaba kuma zaka min bayani akan cewa ayyuhuma azka, al-lisani aw al-lisu thalis, wane ne yafi wayo? Barayin farko guda biyu ne suka fi wayo, ko kuma barawo na ukun nan shine yafi su wayo? Wanda yafi wayo sai ka gaya mun wanda yafi wayo, wa ma'a dhikri dalili ala dhalik, tare da ambata mun dalili. Sai a voice a tura mun a cikin group. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu haɗu da ku a kashi na gaba.